Dahiru. Hajiya. Baka je ina kiran ka ba? Ban ji ba wallahi Hajiya. Okay, keep that aside. Wane ne kai? Hajiya ban gane ba mutum ne mana. Na san kai mutum ne, wannan irin mutum. Hajiya ban fahimci manufar ki ba. Ka ji turancin da kai a cikin ɗakin nan? Ha? Me yasa zaka min ƙarya? What's your real identity? Hajiya ban miki ƙarya ba, ni ne fa Dahir ne. Na san Dahir. Oh my god. Wannan duk laifi na ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana, gashi ban san komai ita tare kai ba kuma ka zo ka yi min ƙarya. Hajiya ban miki ƙarya ba fa. Ai ba mu taba zancen ina jin turanci ko bana ji. Me ya haɗa me garuwa da jin turanci? To ai Hajiya masu garuwa da yawa da dama suna jin turanci. Ai ba masu garuwa ba kawai yan shushaina duk dai masu aikin hannu haka duk da yawa duk mun yi karatu. Kawai dai rashin aiki ne yake sa duk muke koma aikin hannu. Ni nan da kika gani ina da diploma. Wallahi ƙarya kake. Ko da jiki na gaba ki ɗaya kunne ne wannan magana zaka gaya min ba zan taɓa ɗaukan shi ba. Kuma ban zauna da kai a gidan nan ba ka bar ni a cikin duhu. Okay, let's cut the street. Wace unguwa kuke a Kaduna? Ragasa layin babban kwano. Parents ɗinka na nan? Suna nan a raye lafiyar su ƙalau. Ko nawa na gidanku? Mu biyu ne kacal daga ni sai kanwata. Zan iya ganin su? Sosai ma me zai hana? Dama ya zama dole gansu kafin zan iya ci gaba da zama da kai. Amma Hajiya ba lallai sai mun je yanzu ba ai duk sanda muka shiga Kaduna zan kai ke gaishe su. Ba da lokacin da za a shiga Kaduna a yau nake so in san ko kai wani yanzu ba zan ci gaba da zama da kai a cikin wannan duhun ba. Like you're so confusing. Yanzu nan ka je za ka yi embarrassing dina Allah ma ya